Alhamdulillah, insha Allah a yau a cikin wannan takaitaccen bidiyo dan gajere zan nuna mana wani airdrop da zamu je mu claim din shi. Wannan airdrop an kusa rufewa, saboda haka da zaran ka kalli wannan bidiyo ka hanzarta ka je kai claim din wannan airdrop, domin airdrop ne da gaskiya zai kawo alheri insha Allah. Saboda haka kamar da kuka sani cewa akwai mutane da dama waɗanda babu harkar da suke yi a harkar crypto in ba neman airdrop ba. Shi yasa wannan tasha ta allaka kan kawo mana airdrop. To saboda haka da zaran ka kalli bidiyon ka hanzarta ka je ka claim din wannan airdrop. Yanzu zan je na shiga a cikin Telegram na zan danna wannan link na airdrop domin abin ga zan ajiye wani link din wannan airdrop a kasan description, kuma zan saka shi a comment na farko a kasan wannan bidiyon. Saboda haka da zaran ka danna zai kawo ka direct a cikin shi wannan website nasu, sai ka je ka danna kai claim. To wannan shine website din su, kun ga gashi nan wuraren ka tsaya ka dan karanta ka dan yi bincike, domin gaskiya a harkar crypto tana buƙatar bincike. A nan yanzu ya nuna saura awa 14 a daina ba da wannan airdrop, sai dai in sun sake buɗewa a zuwa wani lokaci. To idan muka lura a nan wuraren ka tsaya ka bincike sosai akan wannan airdrop. Saboda haka a nan wuraren za mu ga cewa a nan an ce enter your Ethereum address. To a nan inda aka sa enter your Ethereum address, to a nan za ka zo ka danna. To da zaran ka danna direct, to yawwa kar a manta a nan ga inda aka sa airdrop nan, sai ka danna airdrop. Kana danna airdrop zai kawo ka ne ya ce ka sa Ethereum address naka. To sai ka je a cikin Trust Wallet sai ka kwafo Ethereum address naka, ko kuma ka je a cikin MetaMask. To ya danganta da wanda kake amfani da shi, amma ni da yake da Trust Wallet nake amfani. To ga nan yanzu zan jin abun ga. To ga nan bayan ka shiga sai ka je ka gano Ethereum ɗinka. Bayan ka gano Ethereum ɗinka sai kai copy ɗin shi. To da kai copy sai ka je kai paste, tun da kai paste insha Allah kana cin waɗanda za su samu wannan garabasa. To yanzu ga nan zan yi copy ɗin Ethereum ɗina. Ga nan na yi copy ɗin Ethereum ɗina, sai in koma a cikin website ɗin da na koma sai in yi paste ɗin shi. To kana yin paste sai ka jira insha Allah kai ma za su baka wannan coin DXDY. To ga nan yanzu sun bani guda 10, kana kuma ga farar link dina nan wanda idan na tura mu ne idan na bi ta wurin za su kara min wani kamar yanda suka faɗa. To ka dai tsaya kai bincike sosai akan wannan airdrop kafin ka zo ka sa kuɗin ka investing ko kuma ka nemi shi airdrop din. Saboda haka anan zan kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan farko ne a zarta wannan channel a daure a danna ma alamar subscribe, a yi min like, a share din bidiyon domin mu amfana baki ɗaya. Mun gode sosai, sai an ji ku.